Ka damu da wanda ya damu da kai malam, in kun ji ne ka lura da wanda ya lura da kai malam. Imanin waka magauta sanna da aiki man san ku ji lafiya, iyayen mu ke addu'a to kare yanku. Ashe kai fi gaukar ƴaƴan ramji magauta, ku so mu kuɗi mu akan wata baiwa ce. Shi a daidai Allah ya azama akan wani mizani, cacar baki shi ke kawo rai. Faɗa ma magauta gobe da ranar mu, domin Allah shi ɗai ne gatan mu. Dan lafiya limamin waka, ka damu da wanda ya damu da kai malam, ka lura da wanda ya lura da kai malam. Magauta sanna da aiki man san ku, dan lafiya ne iyayen mu ke addu'a to kare yanku. Ka damu da wanda ya damu da kai, ka damu da wanda ya damu da kai. Abun ka lura da wanda ya lura da kai, ka damu da wanda ya damu da kai. Shi fa magauci bai gane haka ba, ka damu da wanda ya damu da kai. Munafukai ba sa san me ya gaba, ka damu da wanda ya damu da kai. Ka san munafici karshe na ruba, ka damu da wanda ya damu da kai. Mun dafe baya mun dafe gaba, ka damu da wanda ya damu da kai. Iyayen mu addu'ar kuma ke girma, ka damu da wanda ya damu da kai. Albarkar iyaye ne ba su san haka ba, ka damu da wanda ya damu da kai. Kwalelanku magauta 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 kun ji kwalelanku, magauta Allah ya fi ku, magauta kun ji kwalelanku. Mahasada kun kwashe kayanku, magauta kun ji kwalelanku. Mu ba mu ta kuku da ɗoyin shirmenku, magauta kun ji kwalelanku. Dan addu'ar mu take daɗa kadoku, magauta kun ji kwalelanku. Ba mu ta kuku ji harshen limani. Ka damu da wanda ya damu da kai malam, in kun ji ne ka lura da wanda ya lura da kai malam. Dan lafiya ne magauta sanna da aiki man san ku, imamin waka iyayen mu ke addu'a to kare yanku. Magauta ƴaƴan cunkusuma, magauta ke sa cunkusuma. Mun taune tsokar ma tauna kashi, magauta ke sa cunkusuma. Domin bana mu ne karshen tantakwashi, magauta ke sa cunkusuma. Sai ku shigo mu shigo layin arashi, magauta ke sa cunkusuma. Kun shanye kwallon me za mu yi da shi, magauta ke sa cunkusuma. Iyaye ke addu'a mun sadu da shi, magauta ke sa cunkusuma. Albarkar ta ku take sami ta gaba, magauta ke sa cunkusuma. Mun gane magauta ne ba su so haka ba, magauta ke sa cunkusuma. Komai kai musu to baka tsira ta ba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Addu'a ta iyaye ne a gaba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Mama take addu'a baya da gaba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Ku gane mu ku bar mu muna a gaba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Mahasada sai ku kaye ta zuba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. In kai kyautar ma baka tsira ta ba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Kai musu kirkin ma baka tsira ta ba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Ko kai sulhun ma baka tsira ta ba, ku dai ba kwa so mu ci gaba. Da mu da ku sai dai jifar wa'azi. Ka damu da wanda ya damu da kai, ka damu da wanda ya damu da kai. Ka lura da wanda ya lura da kai malam. Magauta sanna da aiki man san ku, iyayen mu ke addu'a to kare yanku.